dole ne in tuntubi Ali Nuhu, Sani Danja, Abba Al-Mustapha ya faɗa da bakinsa in ya so ya gaya mana cewar ga abubuwan da ya a masana'antar nan. In kuma ya ce ba zai magana ba, ba zai faɗa ba, za mu dawo mu gaya muku cewar sun ce ba za su faɗa ba. Duk abin da za a yi a yi. Ironic FM mita 104.5. Sunana Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa mai kuma shiryawa. To alhamdulillah, wato mun jima a cikin harkokin siyasa. Mun shigo mu jaruman fina-finai da mawaka, mun shigo harkokin siyasa da farko wanda ba mu san kanmu ba. Ba mu san menene yake tafiya a cikin harkokin siyasa ba. Sai dai a yi amfani da mu a cimma buri. To amma Allah da ikonsa tafiya ta tafi, muka zo muka gane martabin mu, sannan wasu daga cikin mu da dama suka gano cewar dole ne sai sun yi kundi, sun rubuta kudura na masana'antar wannan fim ta Kannywood. Haka kuma akai, wasu sun babbayar da dama. A nan gwamnati ta gane karfin mu, ta gane menene za mu iya kuma menene ba za mu iya ba. To hakan ya ba da dama daga gwamnati ta babba ta federal government zuwa state government, haka suka yi kokarin saka jawo ma'abota fim ko kuma ce masu sana'ar fina-finai. Akwai su da dama, amma mu ɗauki sample kamar mutum guda uku waɗanda duk wanda aka kira sunansa za ka san shi, ko kana yin fim ko ba ka fim za ka san shi. Kamar suwa da wai? Kamar Ali Nuhu, yawa kuma Sani Danja, yawa Abba Al-Mustapha. Mu fara ɗaukan Ali Nuhu misali. Bisa zahiri Ali Nuhu mutum ne wanda yake da taimakon na ƙasa, kuma ya bawa dama, kafin yake bawa matasa dama domin su tsaya da kafarsu. Amma Allah cikin ikonsa da Allah ya sa ya samu wannan mukami na ainihin wato shugabar harkokin fina-finai na tarayyar Najeriya gabaki daya. Idan ka kula, ya kamata mu duba na tsanaki. Ali Nuhu sauyawa yayi daga yadda muka san shi na taimakon matasa da ba su dama, because har zuwa yanzu mutane da dama an yi tambayoyi, an yi bincike, an gane cewar babu wanda zai iya cewar ga wasu kwararan ayyuka guda ɗaya zuwa uku wanda Ali Nuhu ya kawo cikin masana'antar fina-finai musamman ta Kannywood. Ma'aikatarsa hukuma ce da take dealing da harkokin fina-finai directly. Ya kamata a ce wasu empowerment, koyar da sana'o'in fina-finai, kai matasa karatu kasashen waje, bunƙasa sanimunmu, bunƙasa kasuwancin fim ɗinmu a cikin waɗannan ya ilahin alamina. Wanne ne aka yi aka shigo aka jibinci al'amuran al'umma? Amma ka ambaci cewar Ali Nuhu mai taimako ne, yanzu kuma kada a ce kayi amai kana shi ne nace ko sauyawa yayi da me kake zargi bayani na muke zargi ya sauya ne saboda ya kamata in ji Bahaushe ya ce in ana biki a gidan sukari mu gani a ƙasa. Kana nufin tunda ya hau wannan mukami babu abin da ya taba tsinana wa Kannywood da shi? Ni ba zan ce ba abin da ya tsinana ba, saboda ai ba za ka ce bai tsinana komai ba, amma ya kamata a matsayinsa na dan fim director mai shiryawa, mai rubutawa, wanda yake da ruwa da tsaki a harkokin fina-finai. Ai dukkan 'yan Najeriya ne, kuma kowa ya san gidan ubansa. So ya kamata ko da ya yi wani abu, muna zaton bai yi abin da ya kai ya yi wa masana'antar fim ba, saboda muna jin abubuwa da yawa da suke gudana a kudancin ƙasar nan da harkokin ƙasashen waje da yake tafiya da shi da minista da sauran abubuwa. Amma a gida ne aka wa Kannywood, wani empowerment aka yi, wani makaranta aka kai mu, su aka kai ƙasashen waje, wani irin tallafi aka kawo waɗanda wanda suka zauna a kujerun baya ba su yi shi ba, shi ya zo yi. Kalaman sharar suna nufin inda aka tura shi daban, yana amfani da yan Kannywood din ne yana amfanar da kanshi ko kuma wasu? A'a, ni ba zan ce yana amfanar da kansa ba, saboda ni ban san me yake wa kansa ba, amma dai muna ganin wasu abubuwan da suke gudana a kudancin ƙasar nan. Yana kokarin kwatanta kanshi ko kuma jibanta al'amuransa da mutanen kudin nan. Mu kuma yan Kannywood ban sani ba ko akwai ɗaiɗaiku. Sani Danja mai ba wa gwamnan Kano shawara ne a harkokin cigaban matasa da wasanni. Duk da cewa mun yi da cewar kujerar Sani Danja kujera ce ta al'ummar Kano, matasa gabaki daya na jihar Kano, but amma a matsayinsa na shi ma wanda yake gudanar da harkokin fina-finai, sanannen jarumi mai shiryawa mai kuma ba da umarni, waɗanne irin kudiri ya zo da su, wani irin taimako ko tallafi ko canja taswirar harkokin fina-finai ya yi a masana'antar fim na Kano, shi ne muke so mu gani. Zuwa yanzu da ya samu wannan kujera, kowa ya san cewa harkokin fina-finai muna da buƙatar a bamu ilimi, muna da buƙatar a bamu jari,
muna da buƙatar a saisaita rayuwarmu mu dinga yin fina-finai waɗanda za su nishaɗantar sannan su saita jama'a a wurin al'amuran mutane. Yana da kyau a ce zuwa yanzu an kawo an bunƙasa harkokin fina-finai, an kawo abubuwan ci gaba da tallafi wanda zai taimaki masana'antar, wanda ita kujerar siyasa kujerar aski ce, da zarar an gama maka aski zaka tashi. To ba ma so sai lokaci ya riga ya ƙure sannan a ce ai da an sani wanda iya ce. Shi kansa Sani Danja da kake ganin sa mutum ne wanda a masana'antar fim gabaki ɗaya kafin ka samu mutum kamar shi, saboda mutum ne wanda baya gaba da kowa, mutum ne wanda bai da grudges, mutum ne mai wasa da dariya, mai ƙaunar mutane. But amma harkar kujera ta gwamnati ba harkar wasa da dariya bace da faran-faran, harka ce da zaka jajirce ka kawo ma'aikata na gaske wanda za su yi ƙoƙarin su tallafa wa wannan ofis ɗin naka. Na faɗa a baya, zan kuma ƙara faɗa, ko a cikin gidanku kowa ya san ɗakin su. Mu 'yan fim ne, dole ne mu ce namu ya samu, kuma an ba da waɗannan duk mukaman ne ba wai don kai kaɗai aka ba mukaman ba, saboda 'yan uwanka 'yan fim duk suna da haƙƙi akan irin wannan kujera. To amma kar a ga kamar kana kwarewa abokan sana'ar ka baya. A'a, babu zancen kware baya. Ita gaskiya guda ɗaya ce, idan ta zo sai a tsaya a faɗa. Wannan abin ƙudurin da na zo da shi akwai yadda nake so na tsara. Ai za mu ba wa mutane dama, za mu je cikin masana'antar fim ɗin mu tambayi ɗaiɗaiku, ni vox pop, wanda za mu ji ra'ayin masu shirya fina-finai, ra'ayin jarumai, ra'ayin masu shiryawa, ra'ayin masu bada umarni, mu ce waɗannan mutanen guda uku zuwa yanzu da Allah ya ba su wannan kujera me suka yi wa wannan masana'anta. Ai a zahiri ne za mu zo kuma mu haska, mu nuna, mu gaya wa jama'a, sannan su kansu din da muke zargin cewa yana da buƙatar ko suna da kyau su ƙara da wanka, za mu je mu tuntuɓe su, mu tambaye su me suka yi mana. In sun ga dama su ba mu bayanin abin da suka yi mana, in ba su ga dama ba su ce ba za su yi magana ba, mu zo mu gaya wa mutane lalle ba za su yi magana ba. Shaba da kai ne ka samu damar da waɗancan suka samu, me za ka yi wa Kannywood? Dukkanin ɗan adam da kake ganin sa tare yake bai cika 10 ba, amma yana da kyau ka wuce 1, ka wuce 2, ka wuce 3, ka je 9, in ya so a ce 10 ce. Ni ka bar ni in sauka mai magana akan Alba Al-Mustapha kafin wannan an sattaka, saboda na faɗa Alinu, na faɗa Sani Danja. Me za ka yi Alba Al-Mustapha kujera ce wanda directly dukkanin cikin wannan kujerun babu kujera da take mu'amala da harkokin fina-finai directly a jihar Kano. Abba Al-Mustapha zuwa yanzu shi ma muna so mu ji daga ina aka fara, ina aka tsaya, me aka yi wa 'yan masana'antar Kannywood, wani sabuwar tasawira aka zo aka tsara, aka ce an ɗora gwadaban tafiyar da harkokin fina-finai, wani cigaba ya kawo, mutum nawa aka koya wa sana'a, mutum nawa aka bawa jari, mutum nawa gwamnati ta shigo cikin al'amuransu, fina-finai nawa aka yi wanda suke alaka da gwamnati da za su aiwatar, su furta, su nuna ayyukan gwamnatin jihar Kano. Guda nawa aka yi, waƙoƙi nawa aka yi da za su nuna ayyukan gwamnatin jihar Kano. Muna da matsaloli da yawa barjak a jihar Kano, matsalar almajiranci, matsalar aikatau, matsalar shaye-shaye, matsalar daba, waɗanda projects aka yi waɗanda za su address din wannan issues din. Kujerar Abba Al-Mustapha tana da alhakin ta shigo ta magance mana wannan matsala. Shi kansa dukkanin su gabaki ɗaya za mu nemi su ba mu bayani cewar me suka yi, in akwai abin da suka yi alhamdulillah Allah ubangiji ya sa sun yi abubuwan da mu ba mu sani ba, in so mu zo mu gaya wa jama'a mu ce to jama'a sun fayi kaza ba mu san kaza ba amma mun sani yanzu. Idan da Allah zai bani jagorancin wata hukuma da take dilin da harkokin fina-finai, to abu na farko shine ko ana so ko ba a so sai na fara gina abin da ake kira tsangayar adabi. Tsangayar adabi wuri ne wanda za mu tanadi masu ilimin addini, mu sami malaman jami'o'i, mu samu ƙwararru da suka san harkar fim gida da kasashen waje, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a cimma ita wannan masana'antar gaba. Sababbin kayan aiki da a duk duniya ake amfani da su, dole ne in ga na tabbatar da cewar an kawo irin waɗannan kayan ayyuka, wanda wani lokuta idan za mu yi aiki sai mun je Lagos mun ɗauko su, sai mun ɗauko waɗanda suke operating ɗinsu sun zo. Abu da uku kuwa dole ne a jajirce a koyawa 'yan masana'antar amfani da irin wannan kayan aikin wanda ake amfani da su a duk duniyar fim a duniya.
wannan abu guda uku, sannan kai kokari ya za ka kawo non-governmental organization daga kasashen waje su zo su zuba jari, su ba da grant, su ba da bashi wanda za a yi film yanda ake yin film. Tunda mu dama film nishadantarwa muke yi, business entertainment muke yi, ba kuma faɗakarwa muke yi ba. Idan along the line ka samu wani abu na ilimi a cikin harkokin fina-finai to riba ka bace. Wannan shine gwadaban da ya kamata a ɗora film, a yi film daidai da addinin mu da al'adar mu, kamar yadda sauran kasashen larabawa musulmai suke yin fim a duniya. Fim ɗin su kuma yake zuwa ko ina a faɗin duniya, amma ban da fim ɗin Hausa. Menene sakon Shaba na ƙarshe? Sakona na ƙarshe, ina so ka sani cewa wannan alam ɗin da na rezin, zan je cikin masana'antar fim, zan yi magana da 'yan fim, wataƙila su gaya min abubuwan da waɗannan mutanen suka yi, idan kuma babu in ji daga bakin mutanen cewar ba su yi komai ba. Na biyu kuwa, dole ne in tuntuɓi Ali Nuhu, Sani Danja, Abba Al-Mustapha ya faɗa da bakinsa in ya so ya gaya mana cewar ga abubuwan da ya a masana'antar nan. In kuma ya ce ba zai magana ba, ba zai faɗa ba, za mu dawo mu gaya muku cewar sun ce ba za su faɗa ba. Duk abin da za a yi a yi. Iconic FM mita 104.5